Izzar So na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so. Salamu alaikum. To ko batan kai ne ba nan ake abin ba. Da Allah tambaya nake yi. Nan ne shagon da aka kawo Bilkisu matar Mahmud wacce aka kawo ta mata makeup na Dina ko kuma dai shagon gaba ne? Nan ne? Shin ba kuma an saba kai ya Min ba nan bane ai to da alama ana kaftan ba bane haba wallahi ban sani ba ya hakuri ya hakuri Uncle Mahmud ka je mana idan kana dariya makeup din ba zai yi kyau ba ko kana so a yi litin dinan ba idan ina nan makeup din ba zai yi ba zai yi kyau to kuma kin ga ina so da yake kyau sosai to ka je to ka je mana Uncle Mahmud shi wannan foti din kun gama dai muna waje na fito ina gaya ba alaji to mu je mana kafin nan ba na harkan nan da kamun alkawari dama kawai lokaci muke jira kuma lokacin yanzu ba na so ma mu karasa mota mutanen can su gani ba ka saurara saurarawa ne ba ni kawai alaji gashi lokacin abu a yi shi ka san da yadda za a sha ku a raba biyu ka sha shi da ruwa tsura ko kuma ka sha shi da madara duk za ka iya sha dangancin nan ka ci za ka shanye shi gaba ki rabi aka ci wallahi duka zan shanye kab zan shanye ba wani rabawa da zan yi to kai banda abinka ka san abubuwan da aka hada wannan magani kar ka sake ka ci za ka yi taurin kai gangancin cewa za ka shanye wallahi babu ruwanka kai dai ba ka kawo taimako ba babu ruwanka da yadda zan sha babu ruwanka da yadda zan sha kyale ne sha kai an ga maka su haka suke zuwa ai sai an tsima sai tun daga gida sun tsimu da kyau saboda su fita kunya sannan ni in tsaya in raga ai full service kamar yaushe kamata in sha karfe nawa za ta so daga dina ba na so mu wuce kamar 11 haka 11 to za ka iya shan shi kamar bayan isha haka dan sannan ya bi jiki ya kewaya da baki alhaji kai ka ga da ta yi kyau kuwa Allah na ratsi da Allah wani cutai inda ka san daga kwai aka kyankyashe ta matar ka mai kyau ce kai dai bari Allah kai mu anjima Allah kai mu anjima kai da kai nisan kwana Zida da ni na gaban Allah wai ne ke ke da kan ya ba ya shi tare da Ahmad ni kun gaskiya idan ba za a kawo hello in ka shigo kawai kana yin kwana kawai ka yi kwana na Ahmad ko a ba mu mota da zamu shiga ne kawo mota ba zai shiga mota a ya hakuri ya tsira kawo ya hakuri yanzu ma ka wani abokin mu ne ga sunan zan shigo da shi me sai da zamu lasa wani da kada kana filin amma duk motocin sun yi gaba da Allah ku sauri ku ƙara ya kamata fa ayi aje a dawo abin nan wallahi karki ba ta wasa ne yawa ango Ahmed wai dan girman Allah ne ake jira ne ya kamata a ci a ba nawa muna wurin nan saboda ba na so a wuce ilimi ban so a dade wato jama'un ne suna da bala'in yawa duk kokarin da muke a gama kwashe kowa sai mai kumboy gaba ɗaya sai mu ci to in mutane suna da yawa ai motocin ba suna da yawa ai ba su mana yanzu haka waya nake da mutane suna hanyar shigowa su ɗan mintuna kaɗan duk za a wuce kowa zai wuce duk za mu tafi ka kwantar da hankali wai me matsalar ne kai to ga matsala dai wallahi matsala kawai ga amarya wani matsala ne yanzu to amarya a mota
Na ga motocin duka duk inda na je sun riga sun tare mutane sun tsaya kuma da mai da Mubarak ne zai zo kai to shi ma bai karaso wai ya je duka. Wai Ka gani kawai ni ma barin sauka. bari mana. Ya zai a ce Ramla bata samu mota duka komai nawa fa yana cikin jakan nan. Za ta samu tana kanwar amarya a ce ba ta wurin dina ina abin zai yi. Ahmad ka saka ta a mota. Yanzu za mu je ki kwantar da hankalinka. A nema mata mota. An gama amarya ki kwantar da hankalinki ai kaman tana cikin mota ne. Mu je yanzu nan an gama ai. Ai aje wurin nan da wuri ne a tafi. Komai da komai na yana cikin jakan nan. Ya kamata a yi da wuri ne a tafi. Kai wai me yasa kake so a yi a ga Madinan nan a yi a ga Madina? Ba za ki gane bane. Ya kamata mu tafi wallahi. Akwai matsala da ya kamata a je a dawo da wuri. Wallahi yanzu haka ji nake inda kika san gasuwa nake yi. Allah nake in ga dai an wuce. Ba za ki gane ba ke dai. Dan Allah to ko za mu tafi ne mu yi gaba kawai sa biyo mu a baya. Wallahi. Yawa sani yana akwai fesa motar ka. Kai Ahmad ba space. A cike take. Kada a ce Ramla ce bata samu mota a waje ba. Akwai rigima kenan. Sai dai za ta haƙura ta hau maleji don na ga akwai mace ɗaya ce. Allah ya kiyaye na fi ƙarfin maneji wallahi. An ci Jamila. Baki samu mota bane ko ba za ki je ba? Nake ta duba tun da zuwa kai. Yawwa kwantar da hankalinku ba wannan akwai ma ga mota ran. Tsatsiya nan ku biyo ni kawai. Ku zo mu je. Ku dago kafa ku yi sauri ku dago kafa dan Allah. Yawwa alhamdulillah gashi ba kowa a bayan mota. A shiga. Ku samu makan ku sauki. Kin dai sa a shiga. Ni sai ba ki ma samu bismillah. Ki shiga tsakiya ki bata honest corner saboda kin san tafiyan na manya motar na man. Ya Allah. Wai me yasa ba hada ki da mota? Ke dai bari kawai ya. Kin dai koma gida ko? Beta, shikenan sai na dawo. Anti Jamila kika ce mishi kina gida. Mana, sai me? Yanzu ba ki jin tsoron yin mishi ƙarya babban mutum kamar haka? Ai mutane ne suke jin tsoron shi amma ni da shi a gida ai wasu abu ne na daban. Ba kamar mai laifi da jami'in tsaro. To amma yanzu idan ya koma gida bai same ki ba fa. Ai na san karfe 11 ke dawa ni kuma 10:30 a gida za ta. Wait, amma fa wannan ba hali ne mai kyau ban ce ku koya ba. Ina da halaye masu kyau da zan koya muku kun tashi aure. Ni ya yanzu ban ga motocin nan suna wuce ba kafa su wuce fa su je fa. Ba mu je gurin nan akan lokaci da ya kamata a ce mun karasa wajen nan. Nisan kwana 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 Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke wa manyan baƙi maza da mata wanda suka zo daga nesa da wanda suka zo daga kusa, iyayen amarya, iyayen ango, ƙawayen amarya da abokan ango. Muna wa kowa lalle marhaban, kyawawan mata har ma da munanan. Muna wa kowa lalle marhaban. Kada ku manta manyan baƙi maza da mata, wannan biki ne na ango da amarya, biki ne na 'yar gata da ɗan gata. Kafin na ce komai ina so manyan baƙi maza da mata a tafa wa ango da amarya. Kun san angon namu ɗan gata ne, amaryar tamu 'yan gata ne. Tunda sun riga sun zo sun ɗauki wankansu iya wanka sun zauna. Ko da ma mutane ba su gama shiga ba, mu lokaci yayi mu fara wannan bikin.
ina da sanarwa ta musamman. Kuna ji? Kuna ji? In dai ka shigo wannan bikin, musamman wanda suka ɗauki gwargwaro, suka ɗauki kwalliya, ki fito ki yi liki ko ka fito kai liki. Idan ba ka da shi, karanta ko kiranta a wurin ɗauki. Idan kin je gida sai ki biya bashi. Da Allah ta ba mu nema wani. Ba tare da bata lokaci ba, suna na MC Nasir baki abin magana, zan kasance tare da ku a wannan biki na 'yar gata da ɗan gata. DJ idan ka shirya, release the music. Ban san wani sarki ba, ban san wani sarki ba. Allah mahalicin raina kai ne sarki, ne yau mai gobe da kullum. Allah mai mulki kai ne ba ka bidar mutum a gurin aiki, ni gunka nake tuba. Ban san wani sarki ba, kai mai rawanin da ake yi wa kakaki. Lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki. Ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba. Ban san wani sarki ba, kai ne mahalicin rana da wata mai haske. Kai sama kai ƙasa babu makare na can marke. Kai cuta kai magani in an sha sha'awarki, ba mai haka ba kai ba. Ban san wani sarki ba, kai dabba da mutum duka ka samu numfashi. Kai bishiyoyi kai tsuntsaye da suke tashi. Kai ne kai zafi sanyi ga laima da shi, baka ce ni sabo ba. Ban san wani sarki ba, kai rani kai damuna domin yi amfana. Kai duniya rodin ta ya sa wasu neman suna. Kai ne ka zaban hikima zance na kwakwalwana, ni ban wani ratsewa. Ban san wani sarki ba, kai ke rayawa da kashewa ba ka bacci. In mun rikice kai ne mai fido makunci. Kwari tsuntsaye kai ne ke ba sabinci, ba zan maka tsara ba. Ban san wani sarki ba, kai kake da farkon da ba za ya taba ƙarshe ba. Kai ke yadda ka so kai koda wani bai so ba. Kai ke bayarwa jalla ba za kai nema ba, wani bai shaidawa ba. Ban san wani sarki ba, ka san wanda yake so a kirawo shi da sarki. In ya shiga taro burin sace mai banki, babba da jaka wanda yake son damar tuki, ko ba da yawa ba. Ban san wani sarki ba, yayi bidar ya jance a gare ka ke nema. Ya bata tunanin sai na cutar al'umma, mai ba da gurin zaunawa domin mai gulma. Hanyarsa ba zan hau ba. Ban san wani sarki ba, waka da zance kusa ne sai dai dan baiwa. Sarkin ƙarya zana na dama kai dan yawa. Kai ko da kake so ka zamo jagoran kowa, to ba dai na ba. Ban san wani sarki ba, ba zan yi kasa gwiwa ba har sai hukuntu ba. Kun yarda da ba sarki sai dai Allah raba. Kalmar da kake cewa ba ta zamta ragwaye ba, ban sa ta ma'auni ba. Ban san wani sarki ba, jirgin ruwa kowa ya shige ciki shi zai tsira. Daga annaba an kare yau ba wani mai shura. Gara da zagogo ɗaya zan jera su da dira, saki na tsaka wari na jiki shaidar jaba. Ban san wani sarki ba. Ya kamar wani abu da kake so. Har yanzu ban ga Ramla ba, kuma ya kamata a ce tana kusa da ni ina. Amma wace motar ta biyo ne da har yanzu wasu ƙarsu ba? Wa ya sani? Ahmad za a tambaye wannan. Na yake shi ma.
ya kamata a ce da san kana so ai. Ina Ramla take? Wallahi ma ban ganta ba. Kuma ya kamata a ce bana ta ƙara su. Na ga shigar ta mota da ta Jamila da Nusaiba. Amma kuma har yanzu ban ganta. Amma kin ga barin Jordan duba da tana. Dan za ka ba mamaki suna nan suna zance da wani saurayinta. Duba ta. Kin ga Dalla in ba za ta shigo ba ki ce ta baki jaka. To jama'a, a yanzu dai kafin mu fara komai bari mu gayyaci ɗaya daga cikin ƙawayen amarya. Bari mu kira babban ƙawar amarya. Ta ba mata da Allah. Ni da kaina fa na sa su a mota. Ba nawa ya kamata a ce sun iso nan wajen ba san me problem din ba. Wai ni kana magana ni da aka ce ni sai bata bi ni ta ce wai sai ta bi ta Ramlat? Momi kuma ta ce da inda sa kafa na ta sa kafarta. Ha'a, ta so ta sani a cikin matsala? Yanzu fa ji time. Ha'a. Motar Ramla ya iso ni? Wallahi abin da muke discussing kenan bai karaso ba har yanzu ina ga maybe ko sun samu matsala ne, but I'm very sure suna kurkusa da karaso. Amarya na cin Najiranta kudin ligin ta gaba ɗaya na cikin jaka kuma jakan na hannun ni sai ba. Dan Allah ka kira direba gaji inda suke ma. Kai ba ni ma da number sa. Wai ne direban? Waye ma direba? Mutum da haifu Allah ya taimake mu. Dan da na tsaya a jikin motar nan wata iska da ni tana busowa. Dan ka san je an yi bala'in zafi. Haka yake. Wai ka kira mutumin nan ko? Mutumin nan baka da dama. Baka da dama sosai Hashim. Nisan kwana. Mutanen gaba da sun zuba. Wallahi da sun yi bacci. Nisan kwana. How comes? Sa lafiya? Ina ta kiran wayar madam. Kuma wayar aka shafa. Mu aka shi wayar take. Amma kuma wai switch up. Ba caji ne. Yaya ba caji? Ai bata taba zama wayar ta babu caji ba. Kullum a full charge take. Ka san komai yana da mafari ba makiya ko wani dalili da yasa ta kashe wayar. To Allah ya sa dalili ne mai karfi da zai sa ta kashe waya. Ha'a! Sergeant. Sa. Waye a bakin gate a kofar gidana yau? Yau? Constable Chinwe ne. Chinwe. Kana da number sa? Ina da shi. To yi parking. Nisan kwana. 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 Kada kira shi ne? Oh yes, kira shi. Nisan kwana. Nisan kwana. Nisan kwana. Sa, nan ban bacci baya shiga. Da na sani tun kafin na buga ma na san ba za same shi ba. Ba ya rike waya. Ba waya a hannunsa. Kuma yake aikin police? Sa, Sinwe fa yanzu zai siya waya. Gobe da safe zai siyar. Shi da ya je faɗi a kwata babu na barasa sai je siyar. Ka san nan barasa. A Sinwe. He's very stupid. Very very stupid. Mu je gida. Wallahi very very stupid. Very very. Very very. Kwantar da ko a ina suke na tabbata insha Allah su. Hankali na ba zai taba kwantawa ba. Ni yanzu ba ma jakan ne ya dame ni ba. Ka duba fa ka gani an kusa a tashi kuma har yanzu ba su zo ba. Ina suka je?
To jama'a yanzu lokaci yayi da za a ci abinci a sha a ci shinkafa kaza wa lemo sannan kuma za mu ba da dama 'yan uwa da abokan arziki su hawo sama domin su ɗauki hoto da ango da amaryasu saboda wannan biki na tarihi ne. Ni fa gaskiya wannan abin ya ci. Duka wayoyinsu ba sa samuwa. Sannan shi Ahmad din na tambaye shi ya ce wai bai san motar da ya saka su ba. Sannan namban motar ma bai rike ba. Ha'a. Ni fa wannan abin ina ganin shi kamar wasa. Amma yanzu yana so ya zama wani abu daban. A ce daga Jamila har Ramla har Nusaiba a ce an rasa motar da suka shiga kuma duk wayoyinsu sun ki shiga. Kai. Ni fa gaskiya wannan abin da alamar tambaya. Gwamnatin wuri mu tashi mu san halin da ake ciki. Wata farar mota ce ka san me motar? To kai yanzu haka kawai ka zuba yaran mutane baka yi bincike ba? Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne. Na san iya adadin mutanen da aka yato bikin nan. Ka isa ka tantance yanzu wannan motar waye wannan motar waye wannan motar waye a nan wajen. Bawon da Allah ba magana tashin hankali ba ce. A biki ya za ka gane ƙawayen amarya suna zuwa da mota, ƙawayen abokan ango suna zuwa da mota. Mutane na gari ma suna zuwa da mota. Ta yaya za ka gane motar da ta shiga? Kowa ma zai iya shiga motar kuwa wannan ba wani abun tashin hankali ba ne ba. Amma dai kawai abu yayi. Hello? Amana malam ina jin ka bar wannan magana da Allah. Tambaya nake so na yi ma ka tsaya ka saurare ni. at the Versus Studio.